a ranka dare Allah ce bake ka wato hakimi ne ya haɗo ni da ɗan jarida domin ya hira da kai za a je a yada a duniya saboda duniya ta san wannan naɗi da aka yi maka ya tabbata kuma duk mutanen garinka su san cewar an naɗa ka a matsayin mai garin nan. Wannan ya yi daidai. Wannan shi ne lafiya a shirye nake sa za a kafafa yada labarai ke a saka ba komai ai mu abun farin ciki ne wannan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sauraron mu a daidai wannan lokaci ga mu da dagacin larabar naro yar kunya dagacin yar kunya inda kuma zai wa jama'a bayani yadda ya ji daɗi da kuma yadda ya kamsu da wannan daɗi da aka masa. So da haka masu sauraro ku biyo mu domin ku ji daga bakin dagacin yar kunya. Ranka daɗe za mu ce suna malamin. Sunana dagacin yar kunya. To wani irin farin ciki ka ji lokacin da aka naɗa ka kuma wace godiya za ka yi wa jama'ar ka da suke goyon bayan ka? A gidan kafafa yada labarai za a sa ko? A gidan rediyo za a sa wani. Yawwa. Wai saboda in gyara ne. gaskiya Wato da farko da aka naɗa ni ranar naɗin nan raina ya ɓaci matuƙa. Me yasa aka naɗa ni? Dan me za a naɗa ni? Wani ɗan iskan ne ce a naɗa ni? Saboda ni da aka naɗa ni jambo ne ni da za a naɗa ni? A gidan rediyo ba za ka. Ba komai. Ai hasala rai ne. Tunda a gidan rediyo za a sa to bari a isa abun yadda ya kamata. In ban da iskanci irin na mutane haka kawai ku rasa wanda za ku naɗa sai ni za a naɗa wani hattara waye zai hattara ni ne zan hattara ko rediyo ta ta hattara kana ji na ina jin ka lokacin da shi hakimi ituro a naɗa ni in ban da iskanci irin na hakimi ya zai kalle ni kalli ido na ya ce a naɗa ni gyambo ne ni ko ɗan iska ne ni saboda Allah fa ni abin da na ji daɗi da shi kafin zo na ci wata taliya da faduka wannan taliyar ta burge ni na ji daɗi to ƙarshen jin daɗi na da ita sai da aka sa kyankyasai ne a ciki ina zuwa kana ji na ci kyankyaso akwai kyankyaso a cikin taliyar ya kai 12 lokacin da na sa kyankyasan nan a baki na ji wani mai malam haba inda ka san kaki da na tauna kyankyasan nan haba aka kawo mun buredi na shafa aidin a ciki kuma mun za ga mu dan iska a ce wani za mun nadi kawai a wani nadi uban waya ce a nadi kai ka ji ba wala kai ka ji wai an nada ni na nada din an nada din a sa aka baban yaɗa labarai ina ma zan samu wani kashi mai ɗimi